abin da ke tafi da ni Mm. ta ce ta kashe aurenta Mm. shine tana ta yawo tana bin 'yan siyasa Mm. ni kuma nake ce mata ta bar wannan abun ban so Mm. saboda haka za ta rasa mijin aure Mm. to wannan abun da ita da uwarta sai bata masa rai wannan maganar na Mm. to shine daga nan tana can gidan siyasa sai ta ce ta an biya mata kujera shi wannan dan siyasa ya biya mata kujeran umra Mm. da shi da uwar shi da ita za su tafi Mm. to shine ta ce ita ta zame ta bar ma uwarta Mm. sai shine da ta bar ma uwarta ni kuma na ce ba ban yadda ba Mm. to daga nan ne sai abubuwa suka dinga shaɓewa Mm. har ta kai ga ta gayyato wannan 'yan siyasa shi ɗaya aboki ya aure ta Mm. ɗaya kuma ta roƙe shi ya gyara mata ɗakin uwarta Mm. saboda wannan auren da za ta yi Mm. duk da tunda ta zo da takardar umra da farko Mm. na hana to shi ne ta zo da magana aure kuma Mm. shi ne aka shigo da wannan ya gyara to daga cewa za a yi fulasan ɗaki sai aka ci gaba da gyara aka rushe sulun ɗina Mm. bayan an yi fulansa aka yi pop aka rushe aka canji sabon kwano bayan an gama aka je aka rushe ƙofofi na aka cire duk ba ina so ba a ma maganar sanar da ni Mm. inda da farko na ce dai ban so Mm. to shi ne kuma aka ci gaba da wannan aikin ni dai ban so to har ta kai ga ba na son abun amma gashi na ana ta yi har aka cire ko aka samun ƙofofi aka sa pop aka zo aka sa tayas na ƙasa to daga nan ne ni ban gamsu da aikin ba Mm. har ta kai ga daga bayan sun yi wannan aure da shi wancan abokin miji Mm. sun yi aure da farko ma da suka zo ganin wannan gida he shi ɗan siyasa Mm. wanda shi ya buɗe mata ofis ma Eh. ita da ya buɗe mata ma sai ta yake cewa na ga maman wance Mm. ko wata ma tsufa ba Mm. shi ɗayan wanda zai aure yake cewa it's chan Mm. aka yi tafi to ni ina ɗaki na ban da lafiya da dukkan sun shigo min da magani na ƙwalsa da na asma Mm. to na kisha su wannan 'ya'yan na da mata su suka shanye madaransu ma an kamun da milik na gwangwani Mm. to shine a takaice dai suka yi wannan gyara aka rushe wannan to daga baya sai ya sama ma yaro na soja Eh. ba tare da ni na sani ba Ya ɗanka kenan. ɗana Mm. ya sama ma ƙanin shi Mm. ƙanin wannan sojan makarantar kongo Mm. duk ban sani ba dai shawara na a takaice Mm. daga baya nake ji to shine kuma daga baya da aka amma an shekara guda watan azumi ya gashi dab da sallah ina wuni baba lafiya zan jan gaida mama Mm. shine ya shiga da turmin leshi da na atamfa Mm. to daga nan ne na fara gano wannan abun ba dan Allah ake mun ba Mm. ga kuɗi can an kashe a gida wajen kusan 400 Mm. to yana ce wannan abun ba taimako ba ne Mm. daga nan ne na shiga fada na shiga har gizawa su kuma suna nan a wancan ajanda na maganin ita tafi umuran nan to shine ita kuma iyalina ta hargitsa gaba ɗaya ta hargitsa ni Mm. ba zancen zaman lafiya saboda lalle wannan maganan alkawarin umara yana nan Mm. ta kuma in ba ta tafi umara ba hankalinta ba zai kwanta ba Mm. to ta yi kokari a wannan har ta kai ga yarinya ta da na fara zage-zage bayan karamar sallah kenan na ba Mm. cewa wannan mutum ba dan Allah yake wani abun kaza to shine da sai ta zo sallah babba lokacin da a yi fasa a wannan yaro da aka sa shi a soja Mm. to shine daga nan fa ita shigo mun dama na cika ta sake zuwa gida tunda na gano ita take haɗa ni faɗa da uwarta Mm. na ce ban yadda ba ka ta sake zuwa da za ta zo babban sallah ta zo ta rungo mage da dama ni ban san kare da mage a gida Mm. shine ta ruko mage
tana zuwa kuwa na ce ba ta shiga gida ba ta ma san ina yi ba, ta shiga abinta. Tana shiga shi ne na bita na ce ki fita mun a gida tunda kin ce ba ki sake zuwa ba, nan ke kike haɗa na ce ke kike haɗa ni faɗa da mamanki. Shi ne da na kore ta taƙi koruwa, shi ne na ɗauko guduma na farfasa ƙofar ɗakin maman fulasin da suka yi. Shi ne daga nan kuma tana cewa ashe baba ma ya yi hauka mama, baba ashe ya hauka ce ai mu kai shi gidan sakatir. Shi ne abin ya zara bata wani nan da suka kai ni ƙara wajen babban malamu na anguwanmu. Da suka kai shi ne ya je muka je ya mana shari'a, to a haƙura kaza da daddare ya nace to da Allah da na shigo tana ce a kula mata da wani ce to a fita da mage don Allah gobe